an kashe musulmi dubbai a cikin wannan shekara. Daga lokacin da aka fara wannan shekara zuwa yau na tabbatar an kashe musulmi sama da 1000 a Najeriya. A shekara da ta wuce an kashe, shekarar bara an kashe, an daɗe ana kashewa, amma ba a ga musulmi sun ɗaga hankali dukkansu su fito su kama wani su ƙona saboda an kashe musulmi sama da 1000 ba. Amma wallahi in aka taɓa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yana kwance a cikin kabarinsa, wallahi sai kaga musulmi sun fita a giya sun zama kamar ba sa da hankali saboda dama hankalin nasu shine Muhammadu Rasulullah. Ba sa gani sai da ganinsa, ba sa ji sai da jinsa, ba sa motsi sai da motsinsa, rayukansu gaba ɗaya fanta ne ga manzan Allah. Kowane musulmi a duniya yana ji cewa gara a fulle masa kai akan a tofa wa manzan Allah yawu.